Sannunku yan uwa, barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan lokaci. Dalilin da ya sa na ce zan yi wannan ƙaramin bidiyo akan yadda ake downloading in shi aira app shine saboda ina so mutum idan zai yi downloading aira ya tabbatar ya yi shi successful, bai samu matsala ba. To shine dalilin da ya sa muka ce ya kamata mu yi short video. Duk da kowa dai mun san idan aka ce ya je ya yi downloading in app a Play Store nashi ba zai samu matsala ba, amma shi ya sa muka ce bari mu yi guntun bidiyo hakan nan mu nuna wa mutane yadda ake downloading in shi aira a Play Store ɗinmu cikin sauƙi ba tare da mutum ya sha wahala ba, ko kuma ba tare da mutum ya samu tangarɗa ko matsala a gun downloading ba. To ɗan uwa ko ƴar uwa, idan yau ne farkon ku na ziyartar wannan channel namu mai suna Aira TV mai albarka, to kar a manta a mana subscribe, sannan kuma duk bidiyon da aka kalla a mana like ɗinsa, saboda hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma armashi. Mun tabbatar da abin da muke baku muna nishaɗantar da ku, sannan kuma muna ƙaruwa da abubuwan da muke baku. To yanzu za mu shiga app namu, icon namu na wayarmu. Yanzu dai gashi dai muna kan icon na kan wayarmu. Yanzu za mu nema Play Store. To ga nan Play Store, za mu shiga Play Store. Idan muka yi Play Store za mu yi searching ɗin aira, sai mu ba da space, gashi nan ma ya fito aira, sai mu danna shi. Yauwa, to idan muka danna shi gashi nan ya bamu. Ni na riga da na yi downloading ɗin shi aira nawa, shi ya sa ya nuno min open. Yauwa, amma idan baka yi downloading ɗinsa ba zai nuno maka install. To da zaran ka yi installing nashi sai ka yi open nashi. Yanzu na riga da na installing nashi, yanzu bari na yi open ɗinsa. In ka ga dama za ka iya yin open ɗinsa tun daga nan. In ka ga dama kuma za ka iya komawa home screen ɗinka ka neme shi ka yi opening nasa. Yanzu ni bari na je na buɗe shi akan nan home screen ɗina. Yauwa gashi nan. Idan ka buɗe zai nemi internet network, wanda za ka yi login, ka sa email ɗinka, ka sa password ɗinka idan ka yi register kenan. In kuma baka yi register ba, a ƙasan nan akwai inda aka nuna sign up. To sai ka samu ka yi sign up ɗin shi. Gashi nan wajen ga sign up. In kuma ka yi sign up to shi kenan, sai ka yi login kawai, ba sai ka yi wani sign up ba. Yauwa, yanzu ni na yi sign up. Yanzu kawai ni zan saka data ɗina ne sai na yi login. Gashi nan na saka data ɗina, na saka Gmail ɗina, zan sa password ɗina nan sai na zo na yi login a nan wajen, saboda ni na riga da na yi sign up tun ba yau ba. To yanzu zan saka Gmail ɗina. Yauwa, na saka Gmail ɗina, ga nan password ɗina. Yauwa, na saka password ɗina. Bari na tabbata. Okay, na yi mistake. Bari na gyara password ɗina. Sorry. Bari in gyara password ɗina a nan. Yauwa, to yanzu na gama sa Gmail ɗina da kuma shi password ɗina. Yanzu zan yi login. Yauwa, na taɓa login. Yana loading. Wannan idan kana so ka sa fingerprint ne. In ba ka so ka sa, za ka iya sa no. Ni yanzu zan saka no. In ya so ko in kana so sai ka saka fingerprint ɗin naka yanda ya zamana. Idan ka zo kawai ba sai ka saka Gmail ɗinka ko kuma password ɗinka ba, da zaran ka saka hannunka kawai zai kai ka direct zuwa dashboard ɗinka. To yanzu ni nan gashi nan balance ɗina ya nuna 00. Gashi nan ya nuna 0.00 aira. To jama'a, wannan shine taƙaitaccen ko in ce gajeren bidiyon da na alƙawaranta zan mana, saboda idan muka zo za mu yi downloading shi kansa shi app ɗin daga Play Store. In muka yi downloading ɗinsa kuma mu samu mu yi wannan ɗinsa successful. Yauwa, sannan kuma idan mutum yana da ƙarin bayani sai ya neme mu a comment section ɗinmu. Insha Allahu, inda akwai bayanin da bai wuce ƙarfinmu ba, za mu yi gaggawan bashi amsa.